wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'inda al-muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga neman gafara ubangijin ku, ku yi gaggawa zuwa ga neman aljanna wanda fadin sammai da kasai ne, kuma an tanade ta don masu tsoron Allah. To kaga mai tsoron Allah shi ne ke tafiya aljanna, shi ke tsira daga wutar janna. To wannan siffa ta tsoron Allah wajibi ne kowane musulmi a sami shi. Kowa dole ya zama taqi, wato mai tsoron Allah. Shi yasa idan kai imani to Allah ya bukata shi ne taqwa. To taqwa kuma ita ne za ta tafiyar maka da addinin ka gaba daya. Idan kana da tsoron Allah komai zai sai a addini. Shi yasa ubangiji ta ala ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Wato mun yi wa waɗanda suke kafin wasu ba kafin wasiti da ku ji tsoron Allah. Ita ce wasiya da ubangiji ta ala ke wa bayan sa. To idan kana da takawa kana da tushen kenan, addini zai yi kyau, zai tafi yadda ake bukata. To me bi masa shine alwara, shi ke bi mata takawa. Alwara shine ba shi ke cewa tsantseni. Menene tsantseni? Shine taka tsantsan cikin al'amura, kar ka je ka fada cikin haram. Abun da ya bayyana maka cewa haramun ne, idan ka kaurace masa, to wannan kai takawa ne, kai tsoron Allah. Abun da kuma ka kasa gane halal ne ko haramun, sai ka kaurace masa, to kai warko, wato kai tsantseni. Shine kabba kai ka fada cikin haram. Wanda shi shauƙi sami taimi ne masa tarihi da tarku ma yukhafu dararu fil akhirah, barin abin da ake tsoron cutar masa a lafiya. Idan an ce wannan abu ana shakka halal ne ko haramun, to sai ka je ka aikata shi. Kaga in haramun ne zai cutar da kai a lafiya, to kenan abun akwai tsoron ya cutar da kai a lafiya, jawo maka azabar Allah, to sai ka kare shi. Wannan shi ne ake cewa warko. Da ma ya yi kuka idan ma da ya yi kuka. Kamar abin da kake shakka zuwa ga wanda ba ka shakka, sai ka samu nama, sai kana shakkan halal ne ko haramun, ka je ka ci wanda kake da garanti halal ne, ko abinci ko mace ce, kana shakka ko kanwar ka ce ko ba kanwar ka ba, kana son za ka aure ta, to ka batta ka je ka aure wanda ba ka shakka, ka wajen halittar ka aure. Wannan shi ake cewa wurin wasantsi, shi ne wanda manzala su ma yake cewa inal halala bayyinun wa inal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat لا يعلمها كثير من الناس، ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات فقد وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك ان يركع فيه وتلوان ان يقع فيه. الا ان في الجسد مضغه اذا صلح صلح الجسد كله واذا فسد الجسد كله. الا وهي القلب. الا بيديك حرام او بيديك اما زكاني سوى صوبه ما سوى تودي كياي ابو wanda mutane da yawa su san hukuncin su ba halal ne ko haram. To idan ka kiyaye wannan abu ka aikata su ba, ka ne ka hukuntar da addini da mutuncin. Kaga in ma haram ne ba ka aikata ba, ne ya shafi addini ba. Idan ma halal ne ba ka aikata shi ba, wanda tana mutane su ce kana aikata haram, sai ka ba mutuncin. To da sai ka kaurace masa. To sai ce duk wanda yake amkawa cikin abin da yake shakkan halal ne ko haram ne, to zai amfa cikin haram. Domin wani abu kan zai zama haramun ne ka amfani. Manzon su ya ce ba mai kiwo ne a gefen gona, kan yi ankara zai dabbobi su kun fada, amma in ya tsaya can baya sa wani fili tsakaninsa da gona, to kaga da zaran dabbobin sun tinkari gona sai dai ta ruwa, yana da ya fada cikin gona har ya kiwo a ciki. To haka nan ba za ka zama mai tsoron Allah ba, sai ka sa wani kariya tsakanin ka da haram. Shi ne kai tsantseni ka bar abu don karka ne ka fata cikin wato haramci, in kana shakkan halin ko haram. Wannan mai irin wannan mai tawabu shi ne kowa wani kyauta. Shi yasa malamai suka ce la yakunu insanu taqiyan hatta yatruka ma la ba'sa bihi makhafata an yaqa fi ma bihi ba's. Mutum bai zai zama haƙiƙanin mai tsoron Allah ba har sai ya bar abin da ba yi da laifi, domin tsoron kar ya fada cikin abu ne. Abun kana ganin dan ba sabi ba laifi, to
da kaffa kaffa duk abin da kai shakkan ya kamata halal ne shi ko ba halal ba ka kyale shi barka tafi zuwa ga abin da kake da tabbacin cewa halal ne to kai ne ka zama haƙiƙanin mai tsoron Allah domin ka yi tsanani ka samu yawa shi kuma zuhudu yayansu ne gaba ɗaya shi ne abin da kake da tabbas ɗin halal ne sai ka kyale shi don kar ma ya dan shagaltar da kai ya mantar da kai wasu abubuwa da lahira ko kada ka dinga aikata su ya sa ka ba wa duniya muhimmanci fiye da lahira ga shi tabbar halal ne ba da ne amma sai ka share su domin in ka biye musu to za ka iya fifita duniya kuma akan lahira shi ne safarul qalbi li mawdi'i dunya ila manazil akhirah zuciyanka ta bar duniya ta koma lahira gaba daya shi ne ka zama su wannan zuhdu yana da cikin kyawawan ɗabi'u wanda manzala sassama shi ne shugaban masu zuhdu gaba ɗaya wanda duniya bai ɗauke ta kawai ba idan an kama sai ta take yake riba ta kawai ana ba shi yana bayarwa yana miƙawa wata ya kafara sallah ma ya akwai wata dukiya da bai riba ba an yi harama kai da ce to an yi ikama ce guda ka ce ba da kafara aka ce an sai dukiya ce a kan gayan ƙasa a kan tabuma ta masa shaci-shaci a jikinsa sai ka kuka yana kuka sai maza su ce me yasa kake kuka kuma ya ce ya rasu da na ji na sarkin wato rum da farisa kaisar da isra yanzu haka suna kwanci a kan tufafin alhari mai laushi amma ka kuma kana kwanci a kan gayan tabuma sai na wani na kuka ya fita manzana sa ma shi kuma wannan kwata-kwata bai dame shi bai kwanta a kan gayan ƙasa ya kwanta a kan tabarma duk yana wannan bai dame shi ya zauna a ƙasa duk wannan ba matsala ne a wurin sai ce wa Umar ya Umar ala tarda an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah me zai dame ka ka bar su a ba su duniya mu kuma ba mu lahira kai ba matsala ba wannan ba damuwa ba ne to ka ɗauki kanka cewa irin wa'innan ƙele-ƙelen ba ka sa su a zuciyarka ba ko akwai su ko babu su za ka iya rayuwa wannan shi ake cewa su ba haramta maka yin amfani da su ba amma ba su ne a gaban ka wasu kwale maka yi in ka samu shi kenan ka samu riga mai kyau ka sa shi in ba ka rasa kuma ba za ka daga hankali ba ka samu shimfiɗa mai kyau ka kwanta shi kenan in ba ka samu kuma ba zai taɓa daga maka hankali ka kasa bacci ba haka nan abinci mai kyau in ka samu in ba ka samu ba kuma ba ka cikin tashi hankali duk abin da ka samu ma za ka iya ci za ka iya amfani da shi wannan shi ne zuwa wannan kai ne wanda za ka samu nutsuwa a cikin rayuwa idza shika an tahaya sa'idan fala takun ala halatin illa radita bidunha idan ka son ka rayuwa ta jin daɗi to duk halin da kake ciki ka kada in ma baka samu irin wannan halin ba wato baka samu irin wannan matsayin ba ma to za ka samu nutsuwa a rayuwa dukiyar da nake da ita ko da za ta kare ni hankali ba zai tashi ba to kai mai zuwa ne mota nake hawa da zan rasa ta a ce ta kasa da ita nake hawa zan ga hankali na rigar da nake sawa inda zan samu ta kasa da ita ma da sa ba abin da zai kaga ni abincin da nake ci da zai zama ba shi bane gidan da nake ci da zai zama ba irinsa bane na kasa da shi ne zan samu nutsuwa ba abin da zai daga mini hankali to kai ne mai zuhudu kuma kai ne ka samu nutsuwa a rayuwarka amma ba kaɗan in ka rasa shi hankalin ka tashi ko hankoron ka kai wani wanda ya daga maka hankali ya hada ka kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa to kai ne mai son duniya kai ne wanda kake son wato duniya wanda ya sa duniya a gaba saboda haka zuhudu abu ne mai muhimmanci wanda siffa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da ita kuma ake son kowane musulmi ya siffantu da irin wato ainihin wannan siffa to bayan nan
in na yi shi Allah zai so ni, mutane za su so ni. sai manzo Allah sai ya ce masa ishar fi dunya yuhibbuka Allah wasar fi ma aidi nas yuhibbuka nas. yace kai gudun duniya sai Allah ya sauka, in ka zo duniya ba komai ba sai ka zama masoyin Allah, sai Allah ya sauka. Allah na sauka ga zama dan gatan Allah. sannan ka guje hannun mutane su soka, kar kai kwaɗayin abin hannun mutane sai mutane su soka. to kamar yadda a zahiri ka sani duk wanda kake kwaɗayin abin sai ka tambaya gobe ji sai ka da ransa kwata-kwata za ka wadakanta a wurinsa. to aka nan ko in duniyar nan ita ka sa a gaba, ita ne kake so ba lafiya ba, ko ka fifita ta akan lafiya, to aka nan Allah bai so ba. amma in ka ɗauki duniya ba komai ba, to wani Allah ya so. ɗaukar duniya ba kuma ba ya shi neman ta wani, an kana neman ta ne ba ka daga hankalin ka akan ta ba. in ta samu fari da ya neman ta samu ma ba wani abu wani ita a wurin ka, lahiran ka dai shi ne a gaba. to sai ubangiji ta ala sai ya so ka idan kana da wannan wato ainihin ɗabi'a, kamar yadda in kana gudun abubuwan mutane za su so ka, to haka ne kana gudun duniya ubangiji ta ala ne so ka. daga cikin ayoyi da suke nuna duniya ba komai wani ubangiji ta ala faɗa cikin suratul hadid ya ce wa hayatud dunya illa mata'ul ghurur. rayuwar duniya rayuwa ne na rudi. menene rudi? za ta nuna maka ita kamar wani abu ne, sai ba komai bane, sai ta rude ka ta hana ka neman lahira, a ƙarshe kuma za ka gane ba komai bane ita, kaga ta rude ka kenan. shine Bahaushe yake cewa duniya budurwan wawa. abin da ake nufi ita budurwa in za ta wurin ka za ta yi kwalliya, za ta shafa koda da jambaki da kwalli da zazan da komai ado za a yi. to idan ta zo maka a haka za ta buɗe ka, ta yi ado ta yi kwalliya. to amma da za wata nan za ka zo ka mamaye ka ba tare da wannan kwalliyan ba, kila sai ka yi shakar ce ko ba ta yi kwalliyan ba, kuma ta yi ka ta canja ba kamar yadda ka nan. to kamar yadda budurwa za ta buɗe ka, to haka nan duniya za ta take wuta. yasa za ka je neman aure, kada idan ka zo maka da kwalliya sai ka ba ka bukata. idan za ka tura ƴarka wajen wani ya tattauna da ita zai nemi aure da zai nemi ta da aure, kar ka ita ta je da kwalliya kawai da sa hijabi ta kawai ta. idan ya ganta a haka yana son ta, to ran da kuma ta yi kwalliya sai ya ƙara son ta. amma idan kwalliya ce ta je ran da ya ganta ba kwalliya kuma sai son yau, ida ma ya fasa ita ya shi bai ɗauka abin haka yake ba. hikima ba ne budurwa ta da wajen saurayin da wajen kwalliya, wannan shirme ne. soyayya za ta rabu. kuma in mata kullum kina zuwa da kwalliya, ran da kika je gidansa dole a wurin da zai ganki ba tare da kwalliya ba, to sai da kuma son yara sun ki yara ruwan zuciyarsa. to wannan ita ce duniya kenan, ta yi kawa ta yi kwalliya, za ka ruɗe ka ɗauke ta wani abu ne, sai ka shiga kuma daga ba sai ka gane ba ikan ba kuma bane. shi sa Allah ta'ala ya ce mata mata'ul ghurur, wato jin daɗi ne wanda yake wato ainihin mai ruɗi. a cikin suratul al-imran Allah ta'ala ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min al-dhahab wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. an kawata mutane son mata da yaya da dukiyan kuma kuɗi, tsabar kuɗi da kadarori, kuɗi masu yawa da ainihin kadara, filaye, gidaje, dabbobi, amfanin gona, duk dan adam yana son wannan. amma Allah ta'ala ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan dan jin daɗin rayuwa ne na duniya dan kaɗan. wallahu 'indahu husnul ma'ab, kyakkyawan kuma yana wajen ubangiji ta'ala. ma'ana kada wannan ya ruɗe ka, ka ji tsoron Allah, ka nemi lahira, ka lahira ita ce babba, ita ce abin da baya ƙarewa, ni'imar da ba ta ƙarewa. amma duniya kam aje akwai ran da kun dai kai nisan kwana za ka gane ba kuma bace ita, kuma lokaci ya riga akwai maka, ka riga ka zo ba ka gama yawa, lokaci ya akwai maka kuma ka gane ba ita bane, ko ka zo bane. to tun yanzu ka gane cewa ita ba komai bane, jin daɗi ne na ruhu. a cikin suratul fatiha ubangiji ta'ala ce ya ladina amanu inna wa'da allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la
imani alƙawarin Allah na shi kiyama tabbas ne gaskiya ne. Saboda haka kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada mai ruɗi shi ne shi da ya ruɗe. Tabbata kiyama za ta tashi, duniya tana da iyaka, akwai lokacin da za ta ƙare. To tun da ko za ta ƙare, kan ta ruɗe ka fifita ta akan abu da ba zai ƙare ba, ita ce lafiya. Kuma kada shi ne ya ruɗe ka ya dinga nuna maka cewa ita ne, ya sa maka dogo, ya nuna maka duniyan wani abu ne. Shi na son ka halaka ne, ka ɓata, ya samu abokanin shiga kuka da to kar ka yadda da shi. To ka duba Allah ta'ala ya ce kan duniya ta ruɗe ka, sai duniya ba wani abu ruɗu ne, ruɗu ne. Kai amfani da gurgudun yadda za ka samu nishadi ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma kan ka tsokale maka ido yadda za ka fifita ta akan lafiya ka ke wani abu, sai ka sha wahala a cikin ka, wanda za mu karanta cikin littafin da mutum ya ta shan wahala ta shi duniya ma bai ji daɗin ta ba, kuma bai ga ya yi daɗi ba. Duniya tana da wannan. A cikin suratul ankabut Allah ta'ala ya ce wa ma hadhihi hayatud dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wato wannan duniya ba ta kasance ba ce warki da wasa, kamar wani wasa ne ga wasu suna kallo, zuwa ne ɗan lokaci shi kenan wasan zai kare, ana yi kawai shi kenan an tashi. Wato kamar wasan kwallo ne, akwai 'yan wasa akwai masu kallo. 'Yan wasan abu da suke la'ib sunansa, 'yan kallo kuma suna lahau, sun bata lokacinsu, maimakon su je su wani abu da ya amfani su suna shagala wajen kallon kwallo. To shi kenan bayan awa ɗaya da rabi shi kenan sai a ce kwallon ya tashi, shi kenan kamar ba yi shi ba, kamar ba yi. To haka duniya ta ya zama tsari, haka za ta tashi. Idan a yanzu baka gane wato sai duniya ta tashi sai ka gane, dan yanzu bacci kake Allah ya mu idan ma ta kawo lokacin da duniya ta tashi kuma sai ka gane a sai duniya ma kamar mafarki, duniya ba komai bane. ala inna ad-dunya kaman zirakibin anahu ashiyan thumma fi suqi rahib. Kaman ka lokacin dare yayi ne ka gaji da tafiya sai ka dan sauka zuwa da safe kawai ka kama hanya ka ci gaba. To kamar haka duniya ce. To amma ga wanda ya sani Allah ta'ala ce lahira ita ce haƙiƙanin rayuwa da sun kasance sosai. Rayuwa ta haƙiƙa, ta jin daɗi na ƙololuwa, ta dindindin wanda ba za ta ƙare ba, ita ce rayuwar lahira. Amma ga wanda ya sani, ga wanda ya gane, wani bai gane haka ne. Idan ba ka gane haka ba, to wahala ka same ka. Ko ka samu abin duniya ba za ka ji daɗin sa ba. To da kana hankoron ba, buri zai maka yawa. Sai dai kai ta tarawan, kai ta tarawan ma ba ka mora ba. In za ka mora ma gangan jikinka ne ke mora, amma zuciyanka kuma ba ka mora ba. Ka kana cikin wahala ne. Amma in ka gane kuma sai abu ya amfane ka. A cikin suratul nisa ubangiji ta ya ce kul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. To ga musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar duniya iya kaɗan ne. Lahira ita ce tafi alkhairi ga wanda ya ji tsoron Allah, kuma ba za a zalunce ku ko da bawon wannan dibino ma. Duk aikin da kai na alkhairi za ka rika samu sakamako. Allah ta ce rayuwar duniya ne kaɗan ne. To kada ya buɗe ka cewa wasu shekaru dubunne da mutuwarsu, nan kuma kila za ka ƙara wasu dubunne nan gaba. To wannan ba shi ake dubawa. In ka kwatanta ta da lahira, ita ba komai ba ne kamar kawar duniya ne. Domin lahira har abadan abada babu wanda za ka kare, wannan ba mai kare wannan. Ko shekara dubu nawa za ta yi ma yar kaɗan ne an kwatanta ta da lahira. Yar kaɗan ne. Saboda haka ubangiji ta ala ce lahira ita tafi, amma ga masu tsoron Allah. A sai idan baka ji tsoron Allah ba kuma duniya sai ta fi maka lahira. Baka guji duniya ba, kana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duniya ita ka sa a gaba, ba lahiran gaba. Shi ne in ka je lahiran kuma sai zama sai kuma duniya. Domin duk abu niman da ka sha a duniya za ka manta, kamar yadda zo a hadisi ne. Wanda ya fi kowa shan wahala a duniya mai tsoron Allah, ko ma sha aljanna a fitar da shi a ce ka taɓa shan wahala, ya ce wallahi ni ban taɓa shan wahala ba. Wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya amma kan wata ko ma sha wuta a fito da shi a ce masa hal kunta na'iman qat. Ka taɓa dandanon wata ni'ima a duniya, ya ce wallahi ma marra bi na'iman qat. Ya rantsa da Allah ya ce wallahi ban taɓa jin wani daɗi a duniya ba. Tsomawa ɗaya a wutan dama ya manta
cewa lahi duniya mai karewa ne, lahira ita ce wata ba ta karewa shi ne. Shi sa magabata duk bala'in da suka shiga sai mu ce ya Allah na gode maka tun da abu bai taba addini na wani. In ya taba addinin ka to shi ne ya maka illa a lahira ka samu matsala. Amma duniya kan duk wahalar da ka sha shi kenan zai zama tarihi. To ka tambayi wanda da talaka ne ya yi kuɗi, wanda da talaka ne ya yi kuɗi yanzu ya zama mawadaci cikin nima, to Allah yana iya jin raɗaɗin da ya ji a baya na talauci da wahala babu, ya manta da shi. Haka mara lafiya ko shekara ko mai ba da lafiya, ran da ya samu lafiya sai dai ya tuna da ya yi rashin lafiya, amma raɗaɗin rashin lafiya ya zuba a jinsa a cikinsa ya ka tambaye shi ya riga ya wuce. To kaga wannan shi ne rayuwar duniya ne. Duk wahalar da ka sha in ka je lahira shi. Haka nan kuma idan daɗin ka ne sai lahira ba ta yi kyau ba, to shi ka tambayi mawadacin da ya talauce. Da ya ji daɗi ya shiga daula daga baya sai zama ba da kawai abincin da zai ci ma yana gagararsa, kuɗin magani babu, sai ka ga wasu cututtuka ma suna rakuwa suna shiga. Don za ka tambaye shi daɗin da ya ji a can bayan a yanzu yana jinsa ya wuce ya zama tarihi, sai dai ya tina ya manta. Amma da ɗaɗin talaucin kuma har yanzu yana nan a cikinsa. Haka ne rayuwar duniya da lahira. So ka yi ƙoƙari lafiyar da kyau. Duniya in ta yi kyau haka aka fi so. In ma ta ɓaci ne to lahiran ka dai kana nan kana gina ka, kuma ran da ka dai lahiran ka manta da duk wannan wahalar da kake sha da duniya. Ka manta da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dunya fil akhirati illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu fi yadihi falyanzur bima yarji'u. In an kwatanta duniya da lahira kamar mutum ne ya sa ya kasa a cikin teku sai ya fito da yakan da Allah ya duba yakan nan ta ɗauko ruwa da tekun nan ne san an rage ruwansa. Babu ga kwatancin duniya da lahira ba ko duniya ba ko bane an jefa ta cikin lahira, ita ba wani abu bane. Ma Muslim ya rawaito hadisi, sannan hadisi ya tabbata a cikin sunan Tirmidhi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lau kana fi dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin da ma saqa min akathira shubatan. Da duniya za ta zama daidai da hukuncin sauro a wajen kima a wajen Allah ta'ala, kiman ta ya kai hukuncin sauro. Da ka kuli ko makwalon ruwa ɗaya ba za a bashe shi ba. Amma duniya tunda ba komai ba ne, shi yasa ka kuli ma yake jin daɗi a cikin ta. Amma da yake lahira wani abu ne, alhamdu zai ji daɗi a lahira. Ina wakana da mu'mini na rahima. Sai mu'mini shi zai ji daɗi lahira, sai lahira wani abu ne. Amma duniya da yake ba komai ne da mutumin kirki da mutumin banza duk suna jin daɗin duniya. Shi zai nuna maka ba ta da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ya bar mai saba masa mai zakin sa yana jin daɗi a cikin sa. Saboda ita ba akwai wani sai an koma lahira sai a haramta musu jin daɗin lahira. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah ya ce inna mimma akhafu alaykum min ba'di ma yuftahu alaykum min zahrati dunya wa zinatiha. Yana daga cikin abin da nake tsorace muku baya, abin da za a buɗa muku na tsawon duniya da abu. Wato bayana za a samu wadata, za a yi walwala. Wani abu shi ne ke tsorace muku. Wato kada wannan walwalan da jin daɗin rayuwa ya hada ku neman lafiya. Sahabbai wanda daɗi suka nema daɗin da suka ba su da fanka, ba su da AC, ba su da shimfiɗa mai kyau, abinci mai kyau, iri ne yanzu ba. Ibada bautan Allah dare da rana ba su da kwanciyar hankali ma. Amma wannan ƙara musu ƙaimi yake wajen ibada. Amma daga baya wadata tana ƙaruwa, ibada tana raguwa, tsoron Allah yana raguwa. Magana ya ce abin da nake tsorace mu. Yasa idan wadata ta yawa ina da yawa mutu ya mulki. Yanzu ko makaranta ne ka shiga makarantu, kaga ƴaƴan mawadata masu jin daɗi sosai, galibin su ba su da kokari, sai ƴaƴan talakawa su ne masu kokari. Ba shi bane. So da haka za ka samu galibi ƴaƴan talakawa su ne masu kokari, amma mawadata kuma jin daɗi, ƴaƴan mawadata jin daɗi ya hana su kokari wajen karatu, da ƙir suke cin jarabawa, wasu ma ba sa ci. Kuma
ko sun cin za ka gani babu ilimi galibi ban ce duka ba. To kaga gata yakan rage wa mutum himma wajen yin abun da ya kamata ya gina rayuwarsa, to ba da tana gina lafiya ba, sai dai kaɗan daga cikin bayan Allah ana samu. To shi yasa manzon sa ce ni ba abin da nake tsoro ce muku shi ne a fada da duniyan nan wadata ne yawa haka zo ta mantar da ku dariya. Wannan ko shi ne abin da ke faru, kuma wadatar nan kullum ƙaruwa ne, abubuwa na sauƙi na rayuwa kullum ƙara ci gaba ake. Duk kukan da ake na talauci magana ne, adadin masu hawan motoci a yanzu sun ninka da kullum ƙaruwa abu ne. Saboda haka kowa wadatarsa gaba take da irin gidan da ake a yanzu babu su a da. Mutanen da idan za su ga suka duba za su mamaki, ko shekara 50 nan ba wani ya dawo sai ya ga duniyan ba kamar yadda take a da. To wanda ya rayu yanzu yana nan shekara 90 a duniya ko 100 ai ya san baya ya san cewa yanzu akwai wadata. Bisa kuma tsoron Allah kuma rabuwa yake, wadatar na ƙaruwa, masu tsoron Allah kuma suna rabuwa. Duk da addini yana yin rauni, to abin da mazan sun yake so ya riga ya bayyana. To idan ka san da wannan kai kuma kar ka bari wannan abu ya buɗe ka, kar ka bari abun duniya ya buɗe ka, zama ya haramta maka ibada wa Allah ta'ala da tsoron Allah da da'a wa Allah, sai ka ɗauke shi ba komai ba, sai ka ji daɗinsa kuma sannan kuma baka manta da lafiyar ka ba. Domin babu kwanciyar hankali idan mutum baya da'a wa Allah ta'ala. wani hadisi na Bukhari da Muslim manzo Allah sama yace unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru an la tazkuru ni'matallahi alaykum. A rayuwar duniya ka duba na sama da kai, ka duba na ƙasa da kai, kar ka duba na sama da kai. Wannan shine zai sa ka gode wa Allah a bisa ni'man da ya maka. Duk halin da kake cikin ka duba wani kuma sai ka ga gara kai da shi, ka fi shi wadata, ko ka fi shi lafiya, ko ka fi shi ilimi ko fahimtar rayuwa. To sai ka duba na ƙasa da kai a rayuwa, kar ka duba na sama da kai. Wannan shi ne sa ka gode wa Allah a bisa ni'man da ya maka. Amma in kana duba na sama da kai za ka rena ni'man da Allah ya maka, ba za ka gode wa Allah. To duniya da yake ba kuma bane sai aka ce ka duba wanda yake na ƙasa da kai ba na sama ba. Amma abin da ya shafi ibada kuma to ka duba na sama da kai, sai ka rena kanka a wajen ibada, sai ka fara maka nima, sai ka zama bawan cikin, sai ka duba mutane da su ne shugabannin masu tsoron Allah sai ka fara tsoron Allah, sai ka ga gazawa, ka ga gazawa sai ka fara nima. To amma a duniya in dai kana duba da sama da kai kullum ƙara buri kake, sai ka kai ba abin da Allah ya maka ba za ka gode wa Allah ba. Sannan na biyu kuma za ka ci gaba da tara duniyan a cikin wahala ba tare da kana jin daɗin ka ba, don kana son ka kai matsayin wani, ko ba lallai ka kai matsayin wani ba, don kila Allah bai kaddara muku arziki iri ɗaya ba, sai kai ta shan wahala kai baka kai wani ba, kuma baka ji daɗin dukiyar ka ba, kana ta tarawa ba kyauta ba sadaka ba sutura ba abinci mai kyau ba abin hawa mai kyau, kana ta tarawa wai sai ka kai matsayin wani, shi kenan kana cikin wahala. Annasu fil faqri min khawfil faqr, to da neman ka kai wani matsayi a wadata sai rayuwar ka kare a cikin talauci, kana rayuwa irin na wanda bai da shi, kaga ka sha wahala, kuma duk wannan rashin zuhudu da wani dawo. Inda ka cire duniyan a ranka kuma za ka ji daɗin ta, kashe abun hannunka bai zai maka wahala ba. Jin daɗin rayuwar duniya za ka samu cikin kwanciyar hankali tare da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za ka wasu bayan Allah suna da wadata amma suna da zuhudu, ga wadata ga mulki kuma ga zuhudu. Wani talaka ne amma bai da zuhudu, kullum zuciyarsa na ta farfasa akan abin duniya, kullum ya kasa samun kwanciyar hankali. To da haka zuhudun ba a riga yake a zuciya yake ne kawai. To manzo da su ma ce ka duba da ƙasa da kai. A wani riwayar Bukhari, idza nazara ahadukum ila man futi alayhi al-mal wal khalq falyanzur ila man huwa asfala. Idan ɗayan ku ya duba wani wanda aka fifita shi a kansa a dukiya da halitta, sai ka kalli wani ya fi ka arziki, sai ka kalli wani kuma ya fi ka lafiya da kyan halitta, to ka duba kuma na ƙasa da kai wanda bai kai ka arziki ba
bai kai ka kyan halitta ba sai ka gode wa Allah akan wannan kai ma ka fi wani. shi sa manzon ma ce idan ka kalli wani wanda Allah ya jarrabe shi da wata masifa to ba dariya za ka yi ko ka nuna kai wani ne ba sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. A zuciyarka za ka na gode wa Allah ta'ala da ya kubutar da ni daga wannan cutar da ya jarrabe ka da ita ko bala'in da ya jarrabe ka da shi, sannan ya fifita ni akan mutane da yawa a cikin halittarsa. Kai ma akwai wanda ka fi in wani ya fi ka, to nan ne fara yawan za ka maka seti, amma ba ka duba na ƙasa da baya to kullum buri za ka dinga yi kuma ba za ka kai labari. Abdullahi bin Umar ya ce wata ramazan da sama ya riƙe kafaɗansa sai ya ce masa kun fi duniya ka annaka gharibun aw abir sabil, ka zama a duniya kaman ba ko bai wucewa. Wa ka dauki duniya wani zama yanzu ba ko in ya je wani gari ya yi wani abu ya dawo gari su ai bare miƙe kafa ya zo zaman gari ba, to ka zama ba ko kai kuma ka zama mai wuce gari. Ka zo za ka tafi Kano za ka wuce wani miƙe kafa a Gombe kuma idan sallah za ka yi maza maza kai ka tafi, in abinci za ka ci maza maza ka ci abinci ka sake kama hanya. To ka ɗauki duniyar nan kamar haka, ka fito da wata tafiya ne wanda baka san nisan da ba ma, don an yi rayu da yawa mutane da yawa su rayu shekara dubbunai ba kai ba labari ka baka zo duniya ba, to sai ka taho duniya. To da ka zo duniya kuma akwai lahira a gaban ka, sai za ka wuce duniya ne ka tafi lahira. Wani kafa za ka yi a duniya kawai hanya ce kawai, ka dan tsaya ne ka dan yi wasu ‘yan abubuwa ka wuce. To don ka ɗauki duniyan haka cewa ma'abar ne lamaka, ma'abar wurin ƙetare ba wurin zama ba. Shi sa manzala ya ce ka zama kamar mai wucewa, to ka ɗauke ta mauta ne, wato wurin wucewa ne ko ta gada ne za ka tsallaka ta, shi ke nan sai ka bori duniya ba ka sa ta a zuciya ba. In Allah maka arziki ka ji daɗin arzikin sannan ka gina lahira, shi ke nan. In ma mulki Allah ba ka ko ilimi ka ji daɗin su sannan kuma ka gina lahira, ka je lahira ka ji daɗi. Amma in ka ɗauki duniya a gurin dawwama to ba za ka nemi lahira ba, kuma duniyan ƙarshen ta ba za ka ji daɗin ta ba, tara ta za ka dinga yi sai ka mutu wasu su ci amfani ka, kai ba za ka ci amfani ka. Kuma ko ka ci amfanin ta na zahiri ne amma ba ni ba ka da kwanciyar hankali. To wannan kai ne wanda baka gane ne duniya ba, kai mai karancin hankali a kyau. In ba ce maka mai mara mahaukaci ba za a ce kana da karancin hankali da tunani, domin masu hankali kan ba haka suka dauke ka. Wani ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا انها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الاعمال فيها سفنا. daga cikin bayan Allah akwai masu basira masu kaifin hankali su ne futana, suka duba duniyar nan da suka wannan ba gidan zama ba ne, kai wannan gida kamar gidan zama ko rubebben gida ya tsakage akwai alama zai ruso kan mutum sai a ce to ga wannan gidan ka dan zauna ko kwana biyu kai ko uku, in ka da hankali kana je ka za ka kai wannan ba wai zama bane za ka halaka. To haka suka ɗauki duniya. To sai suka ce to duniyar me ne kawai mu ɗauke ta kogi, kamar matafi ne zai samu kogi a gabansa ko kwari zai haura, suka ce to mu ɗauke ta kogi. To in mun ɗauke ta kogi ya za mu yi mu haura? Muna buƙatar gada ko jirgin ruwa wanda zai haura da mu. To ayin gada akwai wahala a kogi, ka ɗauka kanka da ba kan mokin, to kawai ka nemi jirgin ruwa, ka sassaka jirgin ruwa kawai ka samu ka haura. Sai suka ce to mu sassaka jirgin ruwa mu haura. Me jirgin ruwan suka ce shi ne kyawawan ayyuka, dinga ibada, kana yi wa Allah da'a, kana tsoron Allah, kana kyawun ayyuka, to shi ne jirgin ruwan ka wanda in ka hau shi za ka ƙetare wannan kogin ka tafi lahira, shi kenan ka gama da duniya. Masu hankali ko masu zurfin tunani haka suka ɗauki duniya. Amma kai da ka ɗauke ta wajen dawwama ne, shi yasa take wahalar da kai, shi yasa ba ka da kwanciyar hankali, ba ka more ta ba kuma. Hadisi ya tabbata a kan da ilimi, hadisi ne hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'allim. Duniya shirme ce, ba ta da kima ba. Allah ya nisa ta da gare shi da ke ta wani abu. Abin da ke cikin ta ma shirme
da abun da ya jibinci ambaton Allah shi ne duk wani da'a wa Allah ta'ala da ibada su suke da kima wajen Allah, ko kuma malami wanda ya san addini yake karantar da addini, da kuma ɗalibi mai neman ilimi wanda ke kokarin fahimtar addininsa. Wato daga ibada sai kokarin fahimtar addini ko fahimtarwa kawai suke da kima. Sauran shirme shi ne ma'anar duniya mal'unatun, duniya shirme ne ma'anar mal'un mab'udun, domin la'ana shi ne aqallu wal if'alu in an nisanta abu shi ne an sifar yana da fata. Suna shirme ce shi ne ma'ana duk abin da aka tsine wa ka ai an kore shi, kawai mutum zo kusa da kai ne kace tafi ka ban wuri sai ka kore shi, kaga ka dauke shi ba shi ma ka dauke shi kenan shirme, to shi ka tsine masa kenan. To yana ce Allah ya tsine wa mutum ya nisanta shi daga ramansa, ka zo a janna a kore ka kauce ka ba da wuri tafi can, to an tsine masa kenan. To ma'ana duniya ba wani ba ta da kima wajen Allah ta, kuma duk abin da ke cikin sama ba wani kima yake da shi ba a wajen Allah. Kai ne kake ganin sa wani abu, amma kaga zikirin Allah da ibada yana da kima wajen Allah ta. Neman fahimtar addini, neman ilimi abu ne mai kima wajen Allah ta, haka kuma karantar da addini. Yasa manzo Allah ce illa zikrullahi wa ma wala, ambaton Allah da abin da yake binci ambaton Allah, duk wata ibada ambaton Allah ne. Sai ka ce da Allah yana so kai, Allah ya ce kai. Saboda haka duk ibada ita take da kima. Sannan sai me? Sai kuma karantar da addini. A samu masu da'awa, masu kira zuwa ga addinin Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa takum minkum ummatun yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Karantar da addini. Sannan kuma sai me? Sai kokarin fahimtar addini. Daga malami sai mai neman mai kokarin ya fahimci addininsa. Wannan guda uku suke tare da addini: ibada, kira zuwa ga addinin Allah da karantar da shi, sannan kuma da neman fahimta addini. To kai wani kake a ciki? Idan kai malami ne dole ka hada da ibada ne. In kuma kai ba malami bane, bayan ibadan dole ka hada da neman ilimi, wato neman fahimta. Amma ibadan nan dole kowa a same shi da ita, ko malami ne ko jahili. In ko ya fahimci addini dole ya tsaya ya karantar da mutane addini. Shi ne ta da wajen Allah. In ko ba malamin ba ne, yana dole ya rike ibada da kuma kokarin fahimtar ya zai ibada. Dole ya nemi fahimtar addini da zai inda ake ka. Wannan abu shi yake da daraja wajen Allah ta'ala. Ba wani abu daban ba. In ka rike wannan duk da zai biyo bayan wannan, to na gida ne, kulliya ne kawai. Kuma abun sai sa abun yin idan aka ce kai mai ibada mai kokarin fahimtar addini, to wala duk wani jin daɗin rayuwar duniya sai ka jin daɗin sa fiye da kowa. Amma mutumin da Allah ya bashi duniya baya ibada, baya kokarin fahimci addini, ina ya samu nutsuwa a duniya? Ai shi ya san hayaniya ne yake, rayuwarsa ba wata mai kima ba ce. Bi sai ji daɗin abun ba, ba jin daɗin sai ya daɗin amma ba zai ji daɗin yadda ya kamata. Babu nutsuwa a tare da shi. Sai ka zama cikin waɗannan wato ainihin wato mutane. Wato idan mutum Allah kuma ya bashi dukiya, abin duniya ne ko mulki ko wani ilimi na zamani, sai ya sarrafa shi wajen da'a wa Allah ta'ala, shi kenan ya mai da abin duniya ya zama ibada. Da kuɗinka in kana ciyarwa fi sabilillahi baka ji kuɗin bai so ya wato wato sunan ka bai gudun duniya. Don wanda yake neman duniya ba abun da shi zai kankame abun yadda zai ba da shi ba. Shi yasa a cikin masu kuɗi akwai masu gudun duniya, masu mulki akwai masu gudun duniya, a ƴan boko akwai masu gudun duniya. Ce duniya ba ta tsole musu ido ba, suna yi wa Allah abun da yake so, suna sarrafa iliminsu da dukiyarsu da mulkinsu wajen neman yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi kenan abun sai zama yana da kima saboda ya zama ibada. Shi yasa yake da kima. In a rasa wannan to ya zama shirme. Kamar yadda manzala sa suma ya faɗa. Ya zo a hadisi da ce manzala suma ce inna al-muqsirina hum al-aqalluna yawm al-qiyamati illa man qala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi wa amila fihi khayran. Aw ta riwaya wa qalilun ma
masu yawan dukiya su ne za su tashi talakawa ranar kiyama ba su da shi, sai dai wanda zai ce dukiyar nan miƙa ta can miƙa ta can, a miƙa dama a miƙa hagu, ya aikata alkhairi a dukiya. Mazala ya ce su ne yan kaɗan masu yin wannan, to su ne wanda suka ci moriyar rayuwar duniya da dukiya. To kaga wayannan in ana shi masu gudu za a sa su, za a sa su ma cikin masu gudun duniya. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Bayyina yace an fassara zuhudu da abubuwa guda uku. Abu na farko shine mutum ya kasance dukiyar da ke hannunsa ko wani matsayi da ke hannunsa da ke hannun Ubangiji da ala wanda bai same shi ba, ya fi garanti a kansa fiye da abin da ya samu. Ka fahimci wannan? Yanzu ba ka mallaki miliyon ne ba kana ga tana hannunka, to ai Allah ya kaddara maka kila miliyon 2 ko miliyon 3 nan gaba, to ya zama abin da arzikin da zaka samu a gaban ya fi maka tabbas za ka same shi fiye da abin da yake hannunka wanda ka samu yanzu. Wato ka yi imani arzikin da Allah ya kaddara maka da dukiyar da za ka samu kana da tabbas ko shakka babu a ranka za ka same ta fiye da wanda ka samu, to kada mai gudun duniya. Ta ina gudun duniya zai fito? Ba za ka je ka yaki halal yaki haram ba, ba za ka je ka dulmiyar da kanka wajen neman duniya a neme ka a masallaci wurin sallah babu ainihin aikin lahira ba. A kana da yaƙinin abin da Allah ya kaddara maka za ka same shi ke da ka samu ne zuwa. Wannan shi ne zuhudu ai shi ne kwanciyar hankalin duniyan kenan. Za ka kasa kayanka amma ba za ka daga hankalin ka cewa wai baka yi ciniki ba. Allah ne bai kawo abin da Allah ya kaddara maka za ka samu kuma tabbas a zuciyarka za ka same shi, sai ka samu kwanciyar hankali. Kuma abin da baka samu ba kuma tabbas ba za ka same shi ba ne. Shi kenan me zai daga maka hankali? In ko ka samu yaƙinin abin da baka samu ba dama ba za ka same shi ba, to kaga ba za ka wahalar da kanka da ka daga hankalinka sai ka samu ba. Wannan sai su haifar maka da kwanciyar hankali da gudun duniya. To ya zama abin da Allah ya kaddara maka na arziki wanda tabbas har ka mutu akwai arzikin da kullum za ka dinga samun wanda Allah ya kaddara maka, ya zama ka fi yaƙini da shi ma fiye da abin da kai ka samu yake hannu. Kamar wanda ya gano ka ke da nan da za ka neme shi ka isa. Sannan abu na uku, ya zama idan musiba ta same ka, bala'i ya same ka, to ya zama na ladan da za ka samu na wannan bala'i ya fi maka wannan abun da ka rasa. Misali yanzu ka yi asarar miliyon 2, to sai ka dinga